Mahimmanci da amfanin istimna'i. Tabbas ilimi kogi ne, kamar yadda wasu likitoci na traditional medicine suka yi ta jan kunne game da istimna'i, to ga nan wani dakta na traditional ya fito yana karyata hakan akan ba shi da wani illa sai dai ma wasu amfanunnuwa. Domin sauraron maganganun da aka tattauna da shi game da hakan, ku kasance da mu a wannan shafi namu mai albarka. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan shafi namu, ku tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Mun gode. Mahimmanci da amfanin istimna'i, wato benefit and importance of masturbation. Wato wannan maganar mutane da yawa za su ganta kamar sabuwar magana ko ta yi musu wani bambara kwai, kuma a zahirin gaskiya wannan magana ba sabuwar magana ba ce, kuma ba magana ce ta rashin ilimi ba. Matsala akan istimna'i ya zama tamkar hanyar kasuwanci da neman kuɗi na wasu mutane, malamai, likitoci, masu magunguna na gargajiya da kuma na bature. Kawai abin ya zama hanyar da mutum zai trending, ko kuma wata hanya da mutum zai mai da ita hanyar samun kuɗinsa. Yeah, of course, ina ɗaya daga cikin wanda suka yi ta bayani akan matsalolin istimna'i da sauransu, amma maganar gaskiya ban ɗauka za a zo a mai da abin wani topic har ya zama hanyar samun kuɗi. Abu kaɗan kaga mutum ya hakince, mutum ba mai hankali, kaga ya wani zauna ya hakince matsalan istimna'i, maganin istimna'i. Wannan abun wallahi ana yi su suke, amma ni nake jin kunya. Kun san me amfanin da istimna'i yake da shi kuwa? To dan Allah ka tsaya ka saurare ni, dan ka gane abin da nake faɗa gaskiya ne. Wallahi mara lafiya baya istimna'i. An gane zancen? Mara lafiya baya yin istimna'i. Baka isa al'aurar ka ba ta da ƙarfi kai istimna'i ba. Duk mutumin da zai iya kulle kansa a ɗaki, him alone, ko a ban ɗaki ba tare da mace ba, kuma al'aurarsa ta miƙe, kuma har ya iya biyan buƙatarsa him alone ba mace, Allah wannan mu kira shi da lafiyayye ko mara lafiya? Lafiyayye ne. Lafiyayye shi ke yin istimna'i. Muna magana ne akan amfanin istimna'i. Kowane abu a duniya yana da amfani, yana da kuma ta wani guri da yake cutarwa. Haka bature ya faɗa. Anything have advantage, have disadvantages. To anan muna magana ne akan benefit of masturbation. Duk mai yin istimna'i baya neman mata. Duk wanda zaka ga zai sha'awa za ta kama shi ya je kulle kansa a ɗaki, ya yi tunani, ya biya wa kansa bukata, to shi wannan mutumin baya neman mata ne. Da yana neman mata, to me zai kai shi istimna'i? Ya tafi mana kawai ya kama neman matansa, ya biya wa kansa bukata. Dama ba akan biyan bukata ba ne? To ya aka yake istimna'i yake biya wa kansa bukata? Dalilin kawai guda ɗaya ne, shine shi lafiyayye ne, yana da sha'awa mai ƙarfi, kuma yana biya wa kansa bukata ne saboda baya so ya saba wa Allah, baya so ya biya bukatar ta hanyar da bata dace ba. Wani zai ce ai akwai aya a cikin alkur'ani da take cewa yana daga cikin siffofin mu'minai a cikin suratul mu'minun, wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke tsarkake farjojinsu, illa ala azwajihim, in za su yi amfani da farjin nan nasu ba su amfani da shi a ko ina sai ga matayensu na aure ko kuma ga mazajensu na aure. Aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, ko wani abu da hannunsu ya mallaka na halal, kaman abin da ya shafi baiwa ko kuyanga, to wannan bai zama abin zargi ba. Allah ya ce famanibta gawara a zalika, duk wanda suka aikata kishiyan haka. Allah me kishiyan jima'i da matarka? Ya ce zina. Kwarai kuwa, to istimna'i zina ne? Ita zina ba ta yiwa sai da wani da wani, kai kuma mai istimna'i you alone kake yin sa kai kadai. Don haka ita zina tana faruwa ne da wani da kuma wata, da wata da kuma wani. An gane? Ko kuma da wani da wani, ko da wata da wata. To saboda haka bara ka ɗauki istimna'i ka bashi position a wurin famanifta gawara a zalika fa ulaika humul adun, wanda suka aikata kishiyan haka to sune yan ta'adda. Istimna'i ba ta'addanci bane. Istimna'i yana hana neman mata. Kun ji ɗaya? Istimna'i yana baka kariya yayin da ba za ka nemi matan banza ba. Kaga ka samu kariya daga kamuwa da cutar kanjamau HIV, ka samu kariya daga kamuwa da cutar hepatitis, ka samu kariya daga kamuwa da cutar ciwon sanyi, sexual transmitted disease, da sauran cututtukan sanyi.
kaga mai istimna'i ya ba wa kansa wannan kariyar. Ina fata kun gane yanzu wannan amfani ya masa ko rashin amfani ya masa. To Allah da kansa Allah ta'ala a cikin alkur'ani da ya faɗi magana akan zina da kuma shan giya sai da ya ce suna da ɗan wani amfani to ballantana kuma wanda bai yi su ba. Saboda haka ni to me istimna'i yana taimakawa mutum ba zai ringa neman